a barka idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗariƙar ma a barka idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Allah sarkin sarauta ina roƙonka ka ƙara mun luɗufi, ka tsarkake harshe na in tsara batu da cikinsa ba ƙazafi. Ko aso ko kar aso nauyi ne zan sauke na cin zarafi. Bismillahirrahim na mance farko ban yi basmala ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Salati rabbiyo ga mazaunar alhairai gurin talikai, wannan da salarsa ne muka zama mutane ni da ke har da kai. Ba dan ya zo ba da mu da jakai duk ɗaya babu jiji da kai. Duniya ma dansa an kai a bar zancen wani in ba ai nasa ba. Bashir na ɗan dago ne gaba ne baya ina ta yin nazari. Na ga dukkan rayuwa in babu ma'aiki ta zama garari. Shi fa Allah ba a je masa kai tsaye sai an zo ta gun bashari. Tambayar kabari a kansa ake kuma bai wuce ayyuwa shehu ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Ina ƴan uwa suke ƴan ɗariƙa waƙar kanku za ta dira. Sunanmu Muhammadawa ɗariƙar mun shiga ne da ƙofan bara. Muna neman ma'aiki mu sadu da shi yasa muke ta jira. To yanzu muna gani sai a zagi ma'aiki ba su ci ƙala ba. Ana fa zuwa ɗariƙa da burin samun shugaba ɗahiri. Salati da hailala sai istighfari babu yin fahari. In ya zamba a ganin girman shugaba kuma kai ta bayan gari. Babu tilasta a ciki nema na gira fa'ido ba zai faɗi ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. Yau dai a jihar Kano wasu sun zo mana masu ƙaryar tsiya. Sun fake a cikin ɗariƙa suna rusa ta kamar mashayan giya. Da su ɗaga martabar na shehu sun ture an gogurin mariya. Iskancin ya isa, wallahi ba za mu tsaya a kallonsu ba. Za mu ɗauki mataki in gwamnati ba za ta iya musu ba. Ba mu so mu ɗau hukunci a hannu yin haka bai kamace mu ba. Amma in an gaza za mu ɗora ba za su fi ƙarfinmu ba. To jan kunne muke in mun soma ba za ta kyautata ba. Ɗariƙar ma a barta idan ba za a mutunta annabu ba. A cikin lungun afawa an yi ba mu ji irin hukuncinsu ba. An yau a sharifai an gama an kyale ba mu hango shi ba. Yau har ɗan dinsha an ka shigo da tsiyar nan na ta ƙara gaba. To yau dai mun gaza abada ba za mu bari ana haka ba. An samu mawaka domin daga shehu suna ta cin zarafi. Sun ɗau matsayi na Allah suna ba shehu muna ta yin ƙorafi. A tsaida abun haka in an ƙi muna nan muna ta yin kasafi. Daga yau duk wanda ya yi ba za mu bari fa a sake hango shi ba. Ɗariƙar ma a barta idan ma za a mutunta annabu ba. Don kuma
dukkan mai soyayi ga fili ba mu hana shi yayi haka ba, amma daga shi fa har malaminsa ba za ta yiwu mu kyale su ba. Ko ubana ne ya soke mu aiki hanya ta ba za na ba, balle wani shege wanda bai huce in hau kan ubanasa ba. Ku matso kusa 'yan halaka na ma'aiki za mu buge uban jairai. Girman rawanin mutum bai sakawa mu kyale mutum ya zama sasakai. Wallahi kamar kare za mu bi shi da dutsana mu farfasa kai. Mun buɗe kunnuwa ba mai haka wani ya ce ba zai mutu ba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba. Na ba da jini da raina kan kare gwarzo uban Fadima. Mata da gida da 'ya'ya fansa kanka dukan mu mun sallama. Mu mun mutu kan haka mun ci riba mun gode wa Allahumma. Dan halakka fasa daga mu har 'ya'ya ban mu tsorata ba. Ba ta yi kamar sa ba, annabi nan gaba ma ba za a yi ba. Sannan wata 'ya mace ba ta haifi mutum da ya kai kamar ɗaha ba. Mu kana wanda ba tarbiyyar mu kawai ƙaunar ka ce shugaba. Ba mu san akasin haka ba, wanda ya kauce ba za ya raƙo mu ba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba. Ƙarshe na goda Allah da ni Kano kuma ba gurin wani ba. Ban zo a cikin mawaƙa da ke sabo a cikin ƙasidinsu ba. Alhamdulillahi muryar ba za ta ɓace har a kasa gano ta ba. Inda duk aka ji ta ƙarya ne fa a ce ba a gane mai yanta ba. Ne baba ga Faruku yaran nan da ya fara rera yabo. Baba ga Usamatu sha'iran nan Sidi Madiyar yabo. Jangwalo ta babaru Masa'u da Umma hasken yabo. Sako ne na isar na sauke nauyin na wuce na gaba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba. Ɗari karama a bar ta idan ba za a mutunta annabu ba.